Mun lahiya to madalla. Maganar ruwa ku tambaya a sannu ku ji. Ɓangaren ruwa na ƙarƙashin ƙasa a yanzu duk duniya mu ne na farko a ruwa na ƙarƙashin ƙasa. Sannan al'ummar mu kashi 75 cikin 100 matasa ne. Kuma duk duniya mu ne na biyu a ƙarhin rana. Ita ma arziki ne. Babban matsalar da aka samu ba mu samu ba shugabanni waɗanda suke kishin ƙasa kuma suke son ƙasa. Sannan yau Nijar gaba ɗayan mu kaf ɗin mu duk matsayin mutum ko iri ne, ko malami ne makarancin Qur'ani, ko ma'aikacin gwamnati, ko minista, ko ma me ya zama, duka mu ɗiyan mutum biyu ne. Duk wanda ya tashi a gidansu in bai gaba kalmar noma na kakan shi, to ina ganin ya ga garken awaki na kakan shi ko na shanu. Kai dai a gidanku da ka tashi in ba gaba dabba ka ga kalmar noma, to duka wani zance ne ake wanda wani tsari ne ake wanda hankali ba zai ɗauka ba. Kuma daga cikin matsalar ƙasar mu kashi 3, kashi 2 'yan takarda ne. 'Yan takardar mu su ne suka kamu nan, su suka kawo ƙasar nan. Saboda abin da za su rubuta na farko, daga cikin duk abin da za su rubuta an ya shahi ƙasa, noma, kiwo, duk wani fasali sai sun hudda kasansu, kuma kasansu ya hina wanda za su yi aikin. Wannan shine matsalar da aka samu. Sannan ai kuna ji, tana yiwa ko ba ku ji ba ko kuma kun samu labari, ai kun ji a ƙasar nan irin miliyar 1 miliyan dubu ne, irin miliyoyi dubunan da mutane suka laulaye. Yaman nan akwai wurin da ni a lokacin da na zo ba ma unguwa ba ce, amma yanzu akwai gidan da ba a sai da miliyan 500 na mutum ne, bai da shago, bai da gona kurin don ya rabu gwamnati. To wannan duka irin ɓannar da aka ma ƙasar nan kenan. Shine kuka ga muna wannan gwagwarmayar tsakaninmu da Allah, ba mu da wani abu a hannunmu, amma tun da Allah ya hore mu basira za mu ci gaba da yi. In mutane sun yarda to, in kuma ba su yarda ba, mu dai mun hudda hakkin kowa, kuma Allah yana gani. Kun ji yadda abin yake. Amma duka wani abubuwa da kika zana, ɓangaren ruwan, ɓangaren koyi, mun kowa ruwa na ƙarƙashin ƙasa a duniya. Na yi Libi, wata na 9 a Libi. Ba teku ba ne, a'a rami ne suke su sa wani motar mai sunan bomba a kunna contact, ruwa ya tafi ko'ina, tun daga alkama su, ciyawa su, ta busashe kominsu. Yaranmu ne suke wani aikin. Na yi wata 9 a wannan tsakanin. Na yi Alje, daga Janet cikin ƙasa Alje, na yi Alje. Na ga yadda ake cin zarafin mutanenmu, kuma na ga inda suke kwana, ko dabba ba ta kwanta a ciki ba. To don haka ba hasashe ba ne nake yi, bakin abin da na sani nake gaya mutane. In sun yarda to, in kuma ba su yarda ba to, Allah ba hore mu ba dukiya ko kuɗi. Kin san an yi wani lokaci a ƙasar nan, da abin da za ka yi, kun zaka tattara mutane su ce ka ba su kuɗi. In zaka ma mutane wani abu ko da na ƙaruwa ne, a'a su jira suke ka ba su kuɗi. Da haka ne aka yi taya da mutane har aka zo nan. Kin ji irin matsalolin da suka afku. Shine muke kokari mutane in sun yarda a sake, tunda da ake cewa za a samu sauyin, a'a ƙasa ba ta da wata matsala. Mu ne al'umma, mu ne muke da matsala, kuma birkita mutane aka maido kan mutane ƙasa, ƙafafuwan su sama. To kin ji duka wannan sune matsalolin mu wanda suka tsara cikin ƙasar mu. Ku kama da addu'a, mu za mu ci gaba da yi mu bakin abin da muka sani. Madalla, ina muku fata alheri.